Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, ƙarin bayani akan darasin da ya gabata akan fi'ilul mudari, abin da ya shafi aikin da ake kan yi. Mu ɗauki kalmar sabara yasbiru. Sabara yasbiru, sabara madi, yasbiru mudari shine aikin da ake kan yi. Sai in ce huwa sabara wa yasbiru. Hiya sabarat wa tasbiru. Anta sabarta wa tasbiru. Anti sabarti wa anti tasbirina. Wa ana sabartu wa ana asbiru. Mun ji ko? Sabara yasbiru. Sabarat tasbiru. Sabarta tasbiru. Sabarti tasbirina. Sabartu asbiru. Wannan shine. Kaman jalasa yajlisu, ka ji ko? Jalasa yajlisu sai in ce huwa jalasa yajlisu. Hiya jalasat tajlisu. Anta jalasta tajlisu. Wa anti jalasti sai in ce me? Tajlisina. Ana jalastu sai in ce me? Ajlisu. Ba wahala. Fahima yafhamu. Huwa fahima. Huwa yafhamu. Hiya fahimat. Hiya tafhamu. Anta fahimta. Anta tafhamu. Anti fahimti. Anti tafhamina. Ana fahimtu. Ana afhamu. Ka nutsu da wannan, ba wahala.